أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan zaure wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata muna nan dai cikin wato fasali ko babin da yake magana a siffar yadda ake yin salloli a aikace na farilla ko na nafila, kuma mun ji tun daga sallar asuba har mun karkare da sallar isha'i, wanda in Allah da yanzu za mu ji abin da zai biyo baya na shafa'i da wuturi da kuma yadda aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yi da kuma abubuwan da za su biyo baya. Muna neman Allah ya taimaka mana da taimakonsa, ya ba mu ikon yi daidai, ya kuma ba mu ikon fahimta da kuma yaɗa wannan alkhairi. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam yake cewa summa yusalli shafa'a wal witra jaharan wa kazalika yustahabbu fi nawafilil layli ijharun wa fi nawafilin nahari israrun. Malam yake cewa bayan mutum ya gama sallarsa ta isha'i zai yi shafa'i da wuturi kuma a bayyane, kuma kamar yadda aka so su nafiloli na dare a yi su a bayyane, su kuma nafiloli na rana a yi su a sirrance. Kamar yadda dai sallar farilla take, za mu ga duk sallolin da ake yi a lokacin rana ta bayyana to ana asirta su ne, kamar azahar da kuma la'asar. Amma da rana ta faɗi dare ya shigo to magariba ana bayyana ta, isha'i ana bayyana ta, kuma rana bata fito ba sallar asuba ita ma ana bayyana ta. To haka nafiloli suke, shafa'i da wuturi, sauran nafiloli na rana ana yin su a sirrance, na dare ana yin su a bayyane. Amma malam ya ce wa in jahara fin nahari fi tanaffulihi fa zalika wasi'un. Amma idan da mutum zai bayyana a nafilar shi ta rana, ya bayyana karatu, aka ce to babu komai yayi. Wa aqallu shafa'i raka'atani wa yustahabbu an yaqra fil ula bi ummil qur'ani wa sabbih isma rabbikal a'la. Mafi karancin shafa'i shine raka'o'i guda biyu ayi sallama, kuma wa yustahabbu an so an yaqra fil ula, mutum ya karanta a raka'ar shi ta farko bil ummil qur'ani, ya karanta fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la da kuma sabbih isma rabbikal a'la. Wannan shi aka rawaito a sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la bayan ya karanta fatiha a raka'a farko ta shafa'i idan kwara biyu ce kenan. Bare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wuce haka, tunda shi nafilolinsa na dare, qiyamul lailinsa, tahajjudinsa shi wajibi ne a gare shi. Wa fi thaniyati a raka'a ta biyu kuma bi ummil qur'an da wato fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun. A raka'a ta biyu zai karanta fatiha da kuma qul ya ayyuhal kafirun. Na'am, wa yatashahhadu wa yusallimu, sai ya tafiya wa ya tahiya sai ya sallame. A nan ba a yin shafa'i da wuturi kamar irin yadda ake yin sallan magriba, wato ka zauna kai tahiya baka sallame ba sai ka miƙe tsaye. To in ma hakan ta kama bisa mantuwa, to wannan ƙarin raka'a ɗaya da kawai bata zama wuturi ba, sai dai ta zama ka ƙara raka'a guda a cikin shafa'i sai kai ba'adi. Dan ka gyara wannan sai ka tashi kai ita wuturinta ita kadai, kwallon kwal ake yin ta, ba a goya ta da kowace. To sai mutum ya tahiya sai ya sallame. Summa yusallil witra, sai mutum ya sallaci wutiri raka'atan, raka'a ɗaya kwal. Yuqra'u fiha bi ummil qur'an wa qul huwallahu ahad wa mu'awwadaini. Wato mutum sai ya karanta fatiha, sai ya karanta qul huwallahu ahad, sai kuma qul a'udhu birabbil falaq da kuma qul a'udhu birabbin nas. A wutiri kenan za mu ga iyayenmu da kakanninmu sun rike wannan sunna, sun rike sallar duha ita ma suna yi, sun rike rak'atan al-fajr. Tabbas Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, Allah kuma ya karbi ibadunmu da nasu baki daya, wanda suka rasu Allah cikin su ya gafarta musu. Tabbas wannan kadai ya zama abin jinjina, abin koyi ga iyayenmu, duk da sun rayu lokacin da ilimi bai yaɗu ba, amma yanzu ilimi ya yaɗu ga sanin ko ina.
amma kuma aikin da shi ya gagara. Tabbas akwai alkhairi a cikin yana ɗaya daga cikin falala ma ta yin shafa'i da wuturi. Mutumin da ke fama da yawan mafarke ko ya kwanta ya ƙi bacci ko ya ta juye-juye ko wasu abubuwa, to ya rike shafa'i da wuturi kafin ya kwanta. In Allah ya yarda wannan fa'ida ce, zai samu sa'ida. Wannan kenan insha Allah. Wa in zada fil ashfa'i ja'ala akhir zalika witran. Wanda ya ƙara a cikin shafa'insa, an ce mafi ƙaranci biyu ko, to wanda ya ƙara yayi 4 ko 6 ko 8 ko 10 ko 12, to ƙarshe dai ya haɗa da wuturi wadda take ita ce ƙwallon ƙwalƙwara ta ƙarshe. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 12 raka'atin raka'atin summa yutiru bi wahidatin. An rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sallarsa ta dare yana yin raka'o'i 12 sana sai ya wutiri, kaga raka'a 13 kenan. Wakila waɗansu suka ce 10 raka'atin, a raka'o'i 10 ne, summa yutiru sai ya wutiri, kaga raka'a 11 kenan, bi wahidatin da kwara ɗaya. Wa afdalul layli akhiruhu, kuma mafi alkhairin dare shine ƙarshen sa. Wato in ka kasa dare kashi 3, na ɗaya na biyu, to mafi alkhairin da zaka tashi kai qiyamul layli, kai shafa'inka, kai wutarinka, shine yankin dare na ƙarshe, shine fil qiyama, a wurin tsayuwar dare kenan. Faman akhara tanaffulahu wa witruhu ila akhirih fa zalika afdalu. Wanda ya jinkirta wato nafilolinsa da kuma wutarinsa har zuwa ƙarshen dare, to wannan shi ya fi soyuwa. Illa manil galibu alaihi Allah yantabiha falyuqaddim wutruhu ma'a ma yuridu minan nawafili awwalal layli. Aka ce sai fa wanda yake da yaƙini ko kuma yake da rinjayin cewa shi fa ba zai tashi ba in ya riga ya kwanta bacci, to sai aka ce ya gabatar da yin wutirinsa tare da abin da yake da bukata yayi na nafiloli tun farkon daren shi. Shi yasa zaka tadda mafi yawanci ana gama sallar isha'i sai a tashi ayi shafa'i ayi wutiri. Ba yana nufin kuma shikenan mutum ya kulle bane ba, akwai dama da fursa da za ta ƙara samuwa na mutum ya tashi ya gabatar da wata ibada a cikin dare. To amma saboda bai da yaƙini ko tabbacin zai tashi a ƙarshen dare ya gabatar da nafiloli, to sai ya yi ta tun farkon dare. Summa in sha'a izastaiqaza min akhirihi tanaffula ma sha'a minha mathna wala yu'idul wutara. Aka ce bayan ya yi shafa'insa da wuturinsa ko da nafilolinsa tun farkon dare, sannan sai ya falka a cikin dare. Idan ya so zai yi nafilolin shi gwargwadon adadin abin da ya so, amma zai yi 2 ya sallame, 2 ya sallame, 2 ya sallame, amma ba zai rama wutiri ba. Saboda a rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a wutiri 2 a dare ɗaya. Tunda ya riga shafa'i da wutar shi tun farko, to yanzu zai yi shafa'i yayi ya sallame gwargwadon abin da ya ji zai iya, to ba sai ya sake wata sabuwar wutiri ba. Nam insha Allah. Wa man galbatu ainahu an hizbihi falahu an yusalliyahu ma bainahu wa baina tulu'il fajri wa awwalil isfirari summa yutiru wa yusalla subha. Aka ce wanda kuma ya kwanta kila da niyyar ya tashi cikin dare domin ya yi wuturinsa, shafa'insa da wuturinsa, sai idanuwansu suka ranjaye sa bai tashi ba, har kila ya tashi lokacin amma yi sallar asuba. To sai aka ce yana iya sallar shafa'insa da wuturinsa a tsakanin fitowar alfijir da kuma dagowa hasken rana mabayyani. Ƙwallon rana bai fito ba, amma hasken ya bayyana, gari ya yi washa-washa, amma ƙwallon rana bai fito ba. To a nan saboda ƙarfi da girma da kuma falala ta ita shafa'i da wuturi, to sai kai shafa'inka da wuturinka sannan ka sallaci sallar asuba. Amma malam ya ce wala ya qadil wutra ma arama wutiri man zakaraha ba'da an sallar subha. Wanda ya tuna bai wutiri ba har bayan yayi sallar asuba, to ba zai rama wannan wutiri ba, ya ce to bari ya rama ta. A'a, ta riga ta kubuce, lokaci ya wuce, sai dai kuma a tare lokaci na gaba. Sannan kuma yana da ladan niyya saboda bacci ne rinjaye shi, ba da gangan bane ba. Nam insha Allah. Wa man dakhala masjida,
wanda ya shiga masallaci alal wudu'i ko ala wudu'in alhalin yana da alwala fala yajlis hatta yusalli raka'ataini in kana waqti yajuzu fihi ruku'u. Na'am, malam yace wanda ya shiga masallaci alhalin yana da alwala to fala yajlis kada ya zauna hatta yusalli raka'ataini har sai ya salloli raka'a biyu in kana waqatin in ya kasance lokacin yajuzu fihi ruku'u, lokacin ya halatta a yi sallah. Nan malam ya kawo togaciya, akwai wannan sallah ce ta tahiyatul masjid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shigo cikin masallaci alhalin yana da alwala to kar ya zauna sai yayi wannan tahiyatul masjid. To amma an kawo togaciya cewa idan lokacin da ka shigo masallacin dama ya halatta a yi sujuda, wato a yi sallah kenan. Domin ku akwai wasu lokutan da aka ware wanda aka keɓance wanda aka ce ba a nafila a wannan lokacin. To sai ya kasance tunda nafila aka ce ita ma tahiyatul masjid nafila ce, to shi yasa sai mazhaba ta Imam Malik ta ce to duk idan ka shiga masallaci a lokacin da ba a nafila to ba za ka yi tahiyatul masjid ba, saboda ita ma tahiyatul masjid nafila ce. Su kuma Hanabila sai suka ce a'a ita kawai sharaɗinta shiga masallaci, duk sadda ka shiga masallaci ko ma wani lokaci ne to kawai za ka rak'atan alfijiri a waccan matahiya kenan. Amma wannan mazhaba ta Imam Malik sai suka ce a'a ai tunda aka ce ba a sallan nafila sai fa idan bashi ake bin ka na farilla shi ba a ɗebe maka iyaka ba kowane lokaci za ka yi, amma in dai nafila ce to ba a yin ta lokacin da aka ce maka alfijir ya keto, nan take banci ga rakatan alfijir kadai har sai lokacin da rana ta bullo, ko kuma lokacin da aka ce maka an yi la'asar har sai lokacin da rana ta faɗi. To a wannan lokacin to duk wata nafila babu. To kuma ita ma tahiyatul masjidi ai nafila ce ita ma. To shi yasa wannan mazhab suka ce in ya kasance a lokacin ana iya yin sallar nafila kenan. Wa man dakhala masjida, wanda ya shiga masallaci wa lam yarka alfajara, bai yi raka'atan alfijir ba, ajza'ahu zalika. Na'am, ajza'ahu lizalika, to ya halatta gare shi yayi raka'atan alfijir, shine raka'atan alfijir din. Mutum wato a gida kenan ya kamata ya wuta, sai bai wuta daga gida ba, to idan ya zo masallaci bai kai ga yin ta ba to sai yayi raka'atan alfijirin shi a cikin masallaci. Domin wa in raka alfajara, idan ku mutum ya yi raka'atan alfijir fi baitihi a gidansa summa atal masjida sannan ya zo masallaci faqtalafa fihi, to an yi sabani a ciki. To yanzu ya yi raka'atan alfijirin shi tun gida kuma ya zo masallaci, to da ya zo masallaci kuma an ce in ya zo yana da alwala ya yi, to kuma an ce bayan alfijir ya keto babu wata nafila sai raka'atan alfijir kuma ya yi. To shi yasa malamai sai suka yi sabani, sai suka ce a'a ai tun da dai alfijir ya keto wannan hurumi ne na raka'atan alfijiri, ya riga ya yi abinsa, to shi kenan kawai da ya zo ya samu wuri ya zauna. Wasu kuma sai suka ce a'a kamar bayanin da muka yi baya, da ya shigo tun da ya shigo da alwala sai ya yi. To waɗansu kuma suka ce a ai ka ma samu idan baka raka'atan alfijirin ka ba daga gida, kamar nan yadda malam ya kawo, ka shigo masallaci to za ka ƙudurce niyyar ka ta raka'atan alfijiri ce kuma tahiyatul masjid ce, ka bige tsuntsu biyu da dutse guda. Insha Allah muna fatan dai Allah fahimtar da mu addini, kuma tabbas waɗannan suna daga cikin raga'ib, wato nafiloli masu wanda ake kwaɗayin lada a cikinsu, wanda mun taso mun ga iyayenmu da kakanninmu sun riƙe, ba su da ilimi da karatu mai yawa irin na wannan zamani, amma abin da suka sani sun ɗabbaƙa shi, wanda mu ma muke fata yanzu tun da ilimin ya yalwata gare mu, tun da gashi har a ko'ina mana samu yi ƙoƙarin mu ɗabbaƙa don mu samu alkhairin da ya kamata mu samu, mu tattala mu je ma Allah da shi, musamman na gyaran ibada. Allah ya sanya mu dace. To wato wanda bai yi sallar raka'atan alfijirin shi ko kuma ya riga ya sallaci raka'atan alfijirin shi a gida sannan ya zo masallaci, to an yi sabani. Wasu suka ce a zai yi nafila raka'a biyu ta tahiyatul masjidi, ko wakila ya raka, wasu suka ce zai yi, wakila la ya raka, wasu kuma suka ce a ba sai yayi ba. Wala salatin nafilatin ba'da alfijiri illa raka'atan alfijiri, shikenan ma bayanin da muka yi ila tulu'i shamsi, cewa babu wata nafila da ake yi idan alfijir ya keto in ba ita wannan nafila ta raka'atan alfijir ba, daga nan har ya zuwa lokacin da rana za ta bullo.
raka'atul fijiri ita kadai ce ake yi a wannan lokacin. To akwai da dama abubuwan da sukan faru waɗanda in son samu ne, yanzu misali aka ce mutum idan ya shigo masallaci na juma'a ko da liman yana huɗuba, a nan mazhaba ta Imam Malik sai ta ce idan liman na huɗuba ba a nafila, to kawai da ka zo sai ka samu wuri ka zauna. Su kuma Hanabila sai suka ce idan liman na huɗuba ka shigo masallaci, kawai dai wancan sharaɗin ai ka shigo da alwala kawai kai nafila. To ba shi bane ba abin damuwa, saboda kowanne yana da madogara tai. Abin damuwar da dama za ka tadda wani na zaune cikin masallaci yana tasbihin shi ko yana latsa waya ko yana tunani, kawai wai da an ce maka liman ya shigo zai fara huɗuba kawai sai miƙe tsaye wai lokacin zai yi nafila. To kuma ma tambaya gare ku 'yan uwa, ina matsayin wanda zai zo shi bai shigo masallacin ba, a bisa kwalta ko a cikin harabin masallaci yake, ya shigo wurin kuma liman na huɗuba kuma sai ce sai raka'a biyu, kuma shi bai shigo masallaci ba. Kuma a hadisin cewa akai idan ka shigo masallaci, tun daga hadisin cewa akai wanda ya shigo masallaci ya yi raka'a, kada ya zauna sai ya yi waɗannan tahiyatul masjid. To wannan bai shigo masallacin ba, yana a haraban masallaci ne, ko kuma yana ma a can waje masallacin juma'a ne, kuma ga liman na huɗuba. To wannan sai ka rasa wannan karatu ko ina aka samo shi, ko kuwa ba karatun akai ba gani akai ana yi. Amma dai a hadisin cewa wanda ya shigo masallaci, dan ko ga hadisin da aka samu na bawan Allah da ya shigo lokacin manzon Allah na huɗuba, ya ce mashi kayi tahiyatul masjid, ya ce a ya ce tashi ka yi, duk da akwai dalilin da ya sa ya yi. To a wannan ya shigo cikin masallaci ne, ai bai umarci na can waje su masu aikata ba. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa, Allah ya sa duk abin da za mu yi shi ala basiratin. Muna fata abin da muka dace da daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure